Jama'a assalamu alaikum, sunana Ihsan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ranar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, wannan mota ce ƙirar Golf wanda gashi nan ta yi kwatsa-kwatsa, gabanta ya ragargaje, ko in ce motar ma ta ragargaje, inda kamar yadda kuke gani ta ci karo ne da wata tifa. Wannan ya nuna haɗari ya faru kenan, wanda hakan ya faru ne a nan kan titin Zaria zuwa Kano, a kusa da shingen bincikenmu da yake Tamburawa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, 6 ga watan 9 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 6 na safe, jami'anmu suna bakin aiki suka ji wani ƙara a kusa da shingen bincikenmu, wanda yake nuna akwai haɗari na mota a wannan waje. Jami'anmu suka yi gaggawar zuwa wannan wuri domin kai ɗauki da kuma ceto rayuwar al'ummar da suke a cikin wannan haɗari a matsayinsu na jami'an tsaro. Bayan zuwa inda ƙofofin wannan Golf suka ƙi buɗuwa, jami'anmu suka yi ƙoƙarin ɓalle ƙofofin tare da fashe gilashin motar don zaro mutum biyu da suke a cikin mota, wato da direba da kuma wanda yake ɓangaren mai zaman banza. Inda ana ɓalla ƙofar mai zaman banza ya yi ƙoƙarin fita a guje, ko kuma ma ya fita a guje, sai da jami'anmu suka bi shi domin kamo shi. Bayan dawo da shi don a tabbatar da abubuwan da suke cikin motar nan kafin tafiya da su, Allah ya sa jami'anmu sun gano tabar wiwi bulo-bulo wanda yawanta ya kai bulo 100 da wani abu, tare da buhu-buhu na kuncacciya wanda ba a mata shiri irin na bulo ba, wanda ta kai buhu 3. Alhamdulillahi, bayan da muka gano wannan abubuwa, ya tabbatar mana da cewa wannan mota, kamar yadda direban ya faɗa, ya biyo hannun da ba nasa bane, ko kuma aron hannu, domin ya guje makamin jami'anmu wanda suke shingen bincikenmu na gadar Tamburawa. Wannan direba ya sake tabbatar da abin da muke faɗa na yanda a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muka ƙara ƙarfi da ƙaimi a shingayen bincikenmu don ganin mun datsa duk wani mugun ƙwaya da za ta shigo wannan jiha ta Kano mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, wannan jami'anmu ne suke fito da wannan buhunhunan taba, gashi nan bulo-bulo daga cikin wannan mota. Wannan direba, bayan wannan haɗari, inda ya ji mummunan rauni, an garzaya da shi asibiti tare da haɗin gwiwar 'yan sanda, inda kuma daga nan yake ci gaba da bamu bayanai, kuma yana karɓar magani, wanda muna jiran ya ci gama karɓar magani domin dawo da shi ɓangaren mu a ci gaba da bincike a kansa. Shi kuma wannan mai bulin shadda da kuke gani, wanda ya tabbatar mana cewa ya saba wannan aiki dama, shine wakilin mai kaya, wanda tuni yana hannunmu, kuma bincike ya yi nisa, ya faɗaɗa. A madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, muna kira da a ci gaba da ba mu haɗin kai, a ci gaba da ba mu goyon baya, a ci gaba da ba mu bayanan sirri, don ganin cewa mun gudu tare, mun tsira tare. Babu shakka, wannan da kuke gani ba da aljanu muke aiki ba, addu'o'inku ne kawai suke tasiri. Jama'a, assalamu alaikum.